dalilin da yasa aka kama su fofotu shine yawa dan uwa tambayar da ya kamata a yi ba a zauna a ce kaza a comment section ba, alhalin kuma duk abin da ake faɗi wannan ba haka bane ba. Sannan maganar gaskiya su ma abin da su fofotu suka yi gaskiya ba su yi makansu adalci ba kuma ba su kyauta ba. Ni kun san matsala ta faɗan gaskiya duk akan wanda ta faɗa wallahi sai na faɗa mai, kamar yanda ni ma idan tawa ta same ni ina goyon baya a faɗa min idan ban yi daidai ba, duk yanda muke da kai. Dalilin da yasa aka kama su fofotu a ƙasar Nijar shine sun je za su yi wannan international passport din na fita kasashen waje da dai sauransu, kuma kun san dokar sayan da take in ba kai dan kasa bane ba ka je ka ce za ka yi a wata kasar dole za ka karbi result din ka, in dai asirin ka yi to in da mun sai ka karbi hukunci. To abin da ya faru da shi kenan, kuma suna so irin su je wasu kasashen, to kuma kun san wasu kasashen an hana yan Najeriya shiga da dai sauransu, to shine zai je Nijar ya yi international passport na kasar Nijar ya samu ya fita, shine har suka je suka yi aski da dai sauransu wai dan su fatawa da mutane kamanni ko wani abu, kuma sun manta da cewa su ko fulani kowa ya riga da ya san su waye fofotu, ba aski ba ko shafin mureda suka shafa za a gane su, to shine asirin su ya tona aka gane su, shine aka kama su a halin da ake ciki. Wasu ma daga garin Nijar din sun je za su yi belin su ma an hada da su da dai sauransu. Yanzu abin da wannan kasar Nijar take wannan din su ai musu kallon kamar yan leken asiri ko wani abu da dai sauransu. To wannan abin shine ya faru da fofotu, ba abubuwan da kuke faɗa ba, wannan ya ce kaza yi musu, wannan ya ce kaza yi musu, no ba haka bane. International passport ya je zai yi na wata kasar a matsayinsa na dan Najeriya ya karya doka ya je zai yi a wata kasar, shine suka kama shi da dai sauransu. Abin da ya faru kenan, dan Allah dan Annabi mu daina yaɗa propaganda, mu tsaya mu ji tukunna abin da ya faru da mutum sannan mu magana akai, ba a zo a ce wannan a ce yayi musu kaza yayi musu kaza. Kuma wallahi abin da ba ku sani ba, na rantse da Allah fofotu ko wallahi yana da kyan mu'amala, kawai dai kun san rayuwa kowa da irin yanda yake bayyana sabgarsa a social media. Shi tashi yanda yake bayyana sabgar kenan a social media. Na farko sallah ba ta wuce fofotu, kawai dai rayuwa babu wanda Allah baya darabtarsa ko wani abu, kawai abin da na sani kenan. Sai dai mu ce Allah ubangiji ya kiyaye. Wallahi tallahi kun ganni nan kwata ni ban ma san ina da rusa ba, din na fita daga hayyaci na gigita yanzu. In ban da abun fofotu da kirinci rayuwa irin naka, kai me kai ka je ka tsallaka a wata kasar da ba naka ba, kuma ka jijjigo irin wannan aiki wai kai international passport a garin kai aski ka ce ba za a gane ka ba, bayan ka san kai celebrity ne ko ya kai an san ka. Yau da wanda ba celebrity bane ba shine zai yi ya ci lafiya, amma kai ko flaface ne kowa ya san ka ba zai ci lafiya ba, ko ba maganar Allah ba ai magana ta domin Allah. Wallahi ni din na gigita bidiyon nan kawai yin shi nake yi, amma ina kawai wani irin cikin wani hali ba daɗi kaga dan uwanka a cikin masifa. Ni wallahi ko kiyayya nake yi da mutum, wallahi in naga ya shiga bala'i hankali na tashi yake, bare wanda ka sani. Haka kawai ma zan zo wucewa an ga mutum ya shiga cikin wani hali in tafi in ta tunanin mutum, in dinga wani ko ya zai yi ko a wani hali yake ko wani abu. Wallahi ni kadai abin yake damuna, sai dai mu ce Allah ubangiji ya fitar da su lafiya, saboda babban kes ne wannan kes din kasa da kasa ma. Wasu fa sai su ce ma dan leken asirin kasa ne ya zo yi ko wani abu. Ya yi ganganci sosai. Duk mutum abin da zai yi ya saka ilimi da tunani kafin ya aikata abu a rayuwarsa. Ko ɗaukaka nake ina goya ka, in dai abu ya faru ka san ina da laifi to ka fito ka faɗa min gaskiya, ka min nasiha akai. Maganar Allah fa kenan. Ya za yi in ban da rigima irin taku su fofotu ku je ƙasar wasu bayan kun san abin nan ga dokarsa, wai kuma ku ce za ku iya canza kamanni ku yi wannan abubuwa ko kaza, ai dole ta tashi. Sannan ba da bayan haka abin da yasa na ce ba su yi amfani da tunani mai kyau da ilimi ba. Ya za a yi kowa ya san fuskar ku ko fulani a gari, ku je ku ce wai za ku aske kanku ku je ku yi ɓadda kama ko wani abu da sauransu. Maganar Allah ba ku yi kanku adalci ba, ko magana kai akwai wanda ya san voice ɗinka zai gane ka, kuma an san yan wata ƙasa ne ku. Irin wanda suke yin wannan abin su ji lafiya sai wa'anda ba popular ba, wanda ba a san fuskar su ba. Amma kai duk abin da zai zama na ɓatanci ko kuma na ba shi kenan ba yin a wannan, ko ni nan yanzu wani abin ba zan yi shi ba, saboda mutane da yawa sun san fuskata. Yanzu zan ɓoye fuskata ko kuma in canza kirata ko wani abu in je in ce suna na Ramatu Ɗanladi? Ai ba zai yi ba, dole kowa ya san suna na Murja. Maganar Allah wannan shine rashin tunanin da suka da rashin su yi aiki da ilimi akan wannan magana. Yanzu gashi nan mai gari yawa ya mutum ya shiga cikin bala'i. Ni kuma mutane da suke cewa kullum a cikin rikici nake ko wani abu, yau daga na gama wancan in gama wancan. Ni mutum ce ta mutane, dole idan abubuwan mutane suka zo ba za ka yi shiru ka zuba musu ido ba, saboda kai ma nan gaba astaghfirullah ba fata ake ba a san me zai same ka ba. To don haka ni koyaushe rigima, ni daman na fi shiga matsala a abin da ba na ba. Duk sanda kuka ganni nayi zuru
na rame in yi nan wallahi ba akan kyasina bane kawai wasu ne suka shiga halin ni'asu nake ta kokari in ga ya za a yi na taimaka musu Allah ya taimake su da abubuwan da na sani idan abu ya fi karfi na kuma sai in koma gefe in ta gaya wa Allah a kansu sannan idan ina da shi in dan dauka in bayar a ringa yi wa mutum sadaka in kuɗi na sun kai kejeji ma har sauka ina sa a yi wa mutane idan sun shiga ibtila'i ko wani abu amma gaskiya ko kotu bai kyauta ba wannan abin da ka aikata babban karya dokan ƙasa ne billahi lazi to kun gani haka sa'a dogon dama wancan lokacin da suka je garin Nijar kowa ya gani a social media nan abin da ya faru da su sun kaɗe mutum aka ce sai sun yi kaza yau su kokotu su ma gashi nan sun ce abin da ya faru an ce sai an yi kaza kun ga kenan mu nan kan ma'anan mu ba mu da haɗin kai maganar Allah a faɗe ta ko wani abu yanzu duk wanda ya shigo Najeriya zai iya zuwa ya komansa da zai yi a matsayinsa na ɗan ƙasa kuma a bashi injijin a bashi komai da komai a matsayinsa na ɗan ƙasa ya ƙara gaba mu shi kenan a haka rayuwar mu take amma mu ma mutanen can mutum nawa ne za su shigo a yi musu abubuwa a yi musu alfarma su tafi to mu kuma idan muka shiga halin ni'asu a can kun ga irin ukubar da muke shiga to abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba sannan kuma Allah ya fidda a'i daga rogo